Zalima ce Izzatu, ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan cikin da yake jikin shi kaɗai ya rage min farin ciki a duniya. Amma kika ɗau alhaki kika kashe wanda bai miki laifi ba, bai yi aikata miki komai ba Izzatu. Mai bacalaci baya dace da rahamatu. Shi kenan zan yi miki abin da kike so Izzatu. Amma ki sani duniya ce wanda bai zo ba ma ta ishe shi, ta ishe shi. Ki je na sake ki saki ɗaya. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaba. Aba Jafar. Dan fa wannan a daidaita fa al'amarin nan fa na je fa na kirawo fa mahaifinta. Inna ita ce ta bukaci. Shi yasa ne mata. Izzatu, shikenan hankalinki ya kwanta ko? Kin samu abin da kike so? Almura. Haba Jafar, yanzu akwai abin da zaka iya aiwatarwa ba tare da ka shawarce ni ba? Ai saboda haka na je na kirawo fa mahaifinta fa don a samu a daidaita wannan al'amarin. Ta tsane ni ne Inna, ta tsane ni. Shi yasa ta zubar da cikin da ke cikin jikinta. Jafar, kana nufin ita ta zubar da cikin da kanta? Kana ina? Ƙwarai ko babu. Ina Izzatu? A'a, ka yi haƙuri, tsaya. Ina Izzatu? Kana can nesa da mu ai. Baki da mutunci. Jiya da daddare ta ɗauko wani magani ta sha. Bayan wasu lokuta sai jini ya ɓalle mata. Na tambaye ta lafiya. Daga shan magani sai ce min ta sha ne don cikin ta ɓare, tana buƙatar ita ke ta ba ta son zama da shi. To ma in ban da abin Jafar, me abu na saurin yin saki haka? Ai komai haƙuri ake yi baranta na al'amarin aure. Ki kula da mai kula ke Izzatu. Ki kula da mai kula ke. Dukka tunani nazari na kin sauya, abin ya taɓa rai na ga wannan sakayya. Yau mai neman lakani ne ke jinya, na yo nisan tafiya kuma zan juya. Na yi fitaucin cin ribar soyayya, alkawarin nan da kika yi min kin karya. Yanzu matakin da nake kai zan duba.
shin da haka yanzu ni na dace sakamako gunjikon buri komai da na yi ta mance ni ko gare ni yarda ce ashe ta cuta ce cikin zaman mukun duba. Tun nake a duniya Izzatu ban taɓa jin son wani ɗan adam ba fiye da ke, amma sakamakon wannan abin da kika aikata sai ni ji na tsani ki matso kusa da ni, saboda ke ba mutum bace Izzatu, dabba ce marar imani, marar hankali, wacce bata san abin da take yi ba. Haba abba kaka faɗa mun haka akan wani bare. Izzatu wallahi na tsani ba na kaunar ki ko miskalar zarratai a zuciyata Izzatu. Da na san ke zan haifa da tun kina ciki na zubar da cikin ki saboda biki dauke mu iyaye ba, biki dauke mu a bakin komai ba. Allah da mala'ikunsa sai sun tsine miki albarka. Kenan tunda aka kika ga ya dace da ki ba komai rayuwa ce kika aikata mana haka ku. Malam lafiya? Na'am. Malam lafiya? Zuciyar mahaifina ta buga ya mutu. Bayan zaman makokin mahaifina, na ce wa Umma zan auri Ubaidu. Ta ce ba zan taba aurensa ba. Sai na koma gidansa da zama. Ina gidansa shaidan ya shiga tsakaninmu da shi, yamman ciki. Da na zo na faɗa mai, sai ya ce ba sai taba aure na ba. Sai ya gudu ya bar ni. A lokacin na je na nemi Jafar, domin na ba shi haƙurin abin da ya faru. Sai aka ce min, tun ranar da Jafar ya sake ni, ba wanda ya san inda ya tafi. Sai na dawo gida da zama. Ina nan har cikina ya girma. Ummata ta kore ni daga gida. Hakika, Izzatu, ina jin labaran butuli iri-iri, ban taɓa ganin butuli iri ba. Kuma gaskiya ne abin da kika faɗa, mahaifinki ya rasu, amma ki sani cewa ya tafi da bakin cikinki. Izzatu ke ba mutum ba ce, dabba ce. Umma, wallahi sharrin shaidan ne. Ta Allah tafi daga can, waye shaidan? Da wani shaidanin da ya wuce ki? Kaki na babbar shaidaniya? Shaidan ma zai iya aikata abin da kika aikata? To bari ki jin gaya miki. Daga nan in kin gama, ki tashi ki san inda dare ya miki. Ka in sake in ga kafarki a gidanmu. Ba mu ba ki har abada. Wannan ita ce sakayyar ke zato. Wannan ita ce sakayyar ke zato. Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Dokta, yanzu kai ma bari na za ka in shiga duniya? Ashe duniya baki da tabbas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ai haka rayuwa take. Kuma ita duniya da ke gani ai yadda akwai mutanen banza haka zalika akwai mutanen kirki. Yanzu za ki gane gidanku? Zan iya gane. To abin da nake so da ke shine idan kika je gida, ina so ki samu mahaifiyarki, ki samu Jafar kuma ki roƙi gafarar su. Ta wannan hanya ne kawai zaki samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ta yaya? Ni zan taimaka miki. Kin gane? Na san cewa biki kyauta ba abubuwan da kika yi. Amma kuma idan mutum yayi nadamar abubuwan da ya aikata har ya roƙi Allah gafara, Allah ne ya gafarta mai. Ke da Jafar kuna son junanku. Kin gane? Har yanzu. Saboda na san ta hanyar da zan bullo zan shigo cikin maganar. Kin ji?
Babu abin da zan ce maka dokta sai dai in ce maka Allah ya saka ka da alkhairi. Allah ya raba ka da sharrin ɗan adam irin masu halina. Jafar. Kai ne aka turo ya kashe ni? Na zo in busa wa muradinka numfashi ne ya ci gaba da rayuwa. Sannan kuma in ba wa mafarkinka fuffuke ya ci gaba da tashi. Waye kai? Sunana Dr. Kabir, kuma likita ne ni a nan asibitin. Kusan zan ce ni ne duk wata ɗawainiya da Izzatu. Na san da abin da ya faru tsakanin. Ba na ƙaunar Izzatu. Ba zan taɓa yafe mata ba. Akwai wani lokaci da wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai min nasiha. Manzon Allah ya ce mishi kar ka bi shi. Ya sake tambayarsa, ya sake nanata mai kar ka bi shi har so uku. Ka gane yayi? Wannan bai ishe ka kai koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ba? A rayuwa ya kamata ka gane wannan. Shi mai ƙarfi da kaji ana faɗa. Ba wai ana nufin mutumin da ya kada kowa a filin daga ko a gurin damba ba. A'a. Mutumin da ya kokari ya tsaya ya iya fin ƙarfin zuciyarsa a lokacin da ransa ya ɓaci, yake cikin fushi da damuwa. Sannan kuma saka alkhairi ga mutumin da ya maka sharri ai hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me koyi da wannan? Kaji? Kai haƙuri. Kai haƙuri Jafar. Na san Izzatu ba ta yi daidai ba, kuma a halin yanzu ta yi nadama. Ba ta da wani burin da ya wuce ka yafe mata. Ƙwarai kuwa, ta yi nadama, kuma ni na kalli idanunta na ga nadaman nan da ta yi. Ba tuban muzuru ba ne, nadama ne na tsakani da Allah. Kaji? Kai haƙuri. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaice mai girma gaban na yi misali. Kin bani tukwici. Na sani Jafar, kai haƙuri. Ta san ba ta yi daidai ba, kuma kai musulmi ne. Ka yarda da ƙaddara, ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ne. Ka yafe mata, ko don ta samu falala a wajen Ubangijinta. A halin da ake ciki yanzu, mahaifiyarta ta kasa yafe mata sanadiyanka. Jafar kai haƙuri ka yafe mata. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaice mai girma gaban na yi misali. Kin bani tukwici na karɓa yau ga sha a fili. Shirya karɓar sakamakon kin ji Izzatu. Wa alaikumus salam. Suwaye? Ya ki fita daga gidan nan. Maza fitar da ita daga nan gidan. Umma ki yi haƙuri. Na zo nan ne tare da Izzatu domin gyara abin da ya faru a baya tsakanin. Don haka ki yi haƙuri ki yafe mata. A halin da ake ciki yanzu Izzatu ta yi nadama abin da ta yi. Umma don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Ki dubi yadda rayuwa ta yi da ni. Mota ta kaɗe ni. An yanke min ƙafafu. Don Allah don Annabi Umma ki yafe mu. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Na gode wa Allah da ya sa kika fara ganin irin abin da ya kamata ki gani tun daga gidan duniya ba ma sai an bar kin je can ba. Wannan shine sakamakon butulci.
Kuma na san komai, na san labarin Izzatu, har abin da ya faru tsakaninta da Jafar. Don haka ki yi haƙuri. Baiwar Allah, baki san wace ce wannan ba. Wannan yarinyar da kike gani ita ce macijin ƙaiƙayi sari ka noƙe. Tabbas baki san wace ce Izzatu ba. Butuli ce. Umma don Allah ki yi haƙuri. Na san ba Izzatu bane ba kya so. Halayyanta ne kika tsana. Kuma umma kin san fa idan baki yafe mata ba bata ga komai ba. Amma kin san haka? Kike tare da ita? Kin yi babban kuskure. Domin kin ga wannan tsakanina da ita sai la'anta, don haka maza ki fice min daga gidan nan. Umma ke fa uwa ce. Kin san soyayyen da yake tsakanin ɗa da mahaifi. Umma na san bara ki ce ba kya son Izzatu ba. Halayyanta ne ba kya so. Kwarai da gaske yarinya. Ba ita nake ki ba. Halinta nake ki. Da dukkan masu hali irin nata ma abin gudu ne. Umma a halin da ake ciki yanzu, Jafar ya yafe mata. Ke kaɗai muke buƙatar yafe miki. Ari tsakanina da wannan da kike gani sai la'anta. Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Mai butulci baya dace da Rahamatu. Mai butulci baya dace da Rahamatu. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali. Kin bani tukwici na karba yau ga sha a fili. Na yafe miki duk abin da kike yi. Allah ubangiji ya fi gaba ɗaya. Zuciya na biɗar kyautata, zuciya na biɗar daɗaɗa, na gujewa gurin munanawa, na gujewa gurin kuntata, na sani gunki na yi kyautata. Na sani gunki na yi kyautata wa, na sani gunki ban munana ba.